Alhamdulillah, masha Allah. Mai sauraro a yanzu haka dai babu abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah kuma godiya ga sojojin ƙasar Najeriya baki ɗaya. Wanda mai sauraro a yanzu haka dai a karon farko za mu iya ce muku sojojin ƙasar Najeriya sun yi abin bajintar da tun da suke ko kuma ce tun sanda aka fara mulkin cin zali. Sojojin ƙasar Najeriya ba su taɓa yin nasara akan wasu 'yan ta'adda ba, amma sai gashi yanzu sun kashe matar shahararren ɗan bindigar nan wanda kuka fi sani da Bello Turji, wanda mai sauraro ka san hakan ba ƙaramin farin ciki ba ne ba ga 'yan ƙasar Najeriya, domin so samu ma a ce har Bello Turjin an kashe shi. Amma a yanzu haka dai shugaban sojojin Najeriya wato Christopher Musa ya bayyana wani dalilin da yasa suka kai wannan sumaman farmaki domin nuna wa talakawan Najeriya cewar ba wai umarni ne ba a basu na ƙin kai hari wurin 'yan bindiga ba, kamar yadda wani sojan ƙasar Najeriya kwanaki ya fito ya wallafa cewar shugabanni ne ba sa basu damar tunkarar inda sansanin 'yan bindiga suke, amma da tuni sun kawo ƙarshen Bello Turji shugaban 'yan bindiga. Misuraro a yanzu haka dai ka gyara zama domin jin kanin rahoton da muke tafa da shi a yanzu haka, inda muna roƙonka idan har wannan ne farkon fara zuwanka channel ɗin nan ta farko mai albarka, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Sannan kuma kai mana like a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma kai mana comment domin jin ra'ayinka dangane da wannan bidiyo namu da muka kawo muku dangane da shahararren ɗan bindigar nan wato Bello Turji, wanda mai sauraro a yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya yi gagarumar jinjina ga Christopher Musa, wanda ya ce tabbas Christopher Musa ya cancanci lambar yabo ta zinare dangane da wannan atisayen da ya gudanar da yaransa. Wanda mu mai sauraro muna roƙon ku yi mana comment a ƙasan bidiyon nan domin jin irin farin cikin da kuka shiga na jin yadda aka kama matar Bello Turji shugaban 'yan bindiga, wanda ku yi addu'ar Allah ya sa shi ma Bello Turjin shugaban 'yan bindigar a kashe shi, wanda dama fatanmu kawai a kashe shi ba wai a kama shi a ɗaure shi ba. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a wannan channel ɗin tamu mai albarka ta Sharhi TV.